soyayya tana da daɗin sha, zafinta ya wuce tattasai. Zuciya rayuwa na baki, cikin kini na mace sosai. Bani ji ban gani yan mata, kanki zana je ya kasai. Ki taimaka min ki bani zumar kauna, kar ki ban tattasai. Amira ni dai ina kaunar ki zo mu har haɗe mi wasai. Zan kasance cikin kare haƙƙin ki ni ba na yin fasai. Wayyo ni wayyo ina kaunar ki habibi, ya kin yi kyau sosai. Kadai ya kin zamo tam da dubu baby, akan ki zanyo gasai. Mama na ta riga ta ganki, ta ce da ni in je in nema auren ki, wai take so in yo abban ki sai in je in sama. In ce da shi muna son junan mu, da ni da ke mun dake dama. Da taimaka min yaban aure da kin ji shawara din mama. Amira ke kin zamo wallo, ke ce kike ta seti na ma. Zahiri a zallar kauna, ke kin zamo min kamar mama. Ki share kuka na zuci na, ki kara kaimi na ma. Wallahi Allah ina kaunar ki, idan da ke babu karima. El Delegate masoyin ki ne, na san kin san hakan tawa. Ki kara sake yi min shaida, gun san ki kar in zamtowawa. Yasin zuciyar Qur'ani ita ce nake ta maimaitawa. Kan wanda duk yake so ya raba mu, ya dakata ko ya zama gawa. Na ce ina san ki yan mata, ga zuciya tana harbawa. Daure ki kalle ni yarinya, kin ganni dan cikin Hausawa. Na tabbata kina da fahimta, har Fatiha kike rerawa. Ke hafiza ta Qur'ani ce, ajin ku dukkin wuce kowa. Kun san kina zamo mandiri mai jura hannuwa din bayi. Dai na same ki ba shakka, ni har salatuka sai nayi. Gunda shugaba manzon mu, aure ba sunnarsa sai mun yi. Yan hassada ku koma gefe, auren mu lokaci har yayi. Lokaci har yayi, lokaci har yayi, lokaci har yayi.